dangake ne kawai dangake ne kawai dangake ne dangake ne wata rana ne ina a bakin titi da ni da gayuna kawai muna cikin labari da ni da saloke yan tasman yana ta damar mu Abdulaziz ɗaya da Muhammad ɗanɗanan sayowa sai ga kiran waya da bakon lamba a gare ni nan take na ɗauka domin jin kowa ne idan daɗin murya lamarin daga ita ne malar daga ita ne nan take na soma ina tambayar wace ce kai wai wace ce sai na ji ta yi shiru na ƙara tambayar wace ce sai na ji tana faɗin kawai malam daga kai ne kawai malam daga kai ne na ce mata shin wai mene ne ta ce ka hana yin ci abinci na daga kai ne ka hana yin nishaɗi na shi ma daga kai ne sukuni na ya guje ni wannan ma daga kai ne daga kai ne kawai malam ka fashe wata gashi kama da babbar sata ita ma daga kai ne nan take na rude na kawo da wayar a kunnena abokai su tambaya ni hecin wai mene ne mun ga kana ta zufa dan Allah wai mene ne ke gale ce kai mene ne kai wai mene ne abinda nake ta faɗa cewa nake daga ita ne kawai daga ita ne suka ce wani wace ce wannan na masu labari da nan sai suka ɗan shanku suna faɗin wallahi ka dace wallahi ka more ta ƙarin kiran waya ta ce mani ya daga kayan ki na ce mata ba komai kawai daga ke ne ni ma kawai daga ke ne sai na ji ta yi shiru tana ta murmushin abinta abin ya burge ni har na ƙara tambayar ne ta ce mani ba komai ni ma kawai daga kai ne daga kai ne lamarin daga kai ne nan take ta soma ta fara bani duk labari ni dai argon mace na san kana cikin mamaki na ce mata lallai ko kwarai yana cikin mamaki ina ne kika sani wai baki lamba na ne sai ta ce mini dogon labari kashe kunnen ka kaji misala dai farko waƙar ka kullum sai na ji su musamman nazarin su da yara da mawarka har da wanda kai ma mira da sauran labari ta ce ga momina za ku dan gaisa nan take ta wata mai gaisuwa a gare ta abinda take ta faɗa ta san da bai tara autar ta duk sabon labari kai abinda ban sha'awa sai ta mawa mahaifinta shi ma muka gaisa ya ce yana so ya gani sai na ce mace insha Allahu sai ta karɓo ya tana yaushe zan dan Allah yaushe zan danka saboda jin daɗi da nuna bantar soyayya wayo sun kai a garin an ce mata garin masoyi samsam baya nisa lokaci na ne naki daga yau na zamto naki dandanan muka sa rana na ce mata insha Allah na ce mata za mu zo Gombe na tara abokaina su dan duk ku fahimta duka na basu labari dandanan suka ɗau harama kowa ya shirya mai sallama da soma na ɗauki da katawa dandanan muka hau wuta har ma mun hau hanya muna cikin tafiya
Abdul da Muhammad na ga suna tafi Asman Sheko na ta waya shi da Tima ku fahimta Salihu ke yar na tuki ni ko na yi zuru ina taraddadin ya za a yi lamarin daga ita ne can muna cikin tafiya kawai sai ga mu a Gombe na yi godiya gun Allah muka je muka ɗan hutawa salloli muka rama sai ga kiran waya na tune da na babanta suna ta faɗar waya hanya sai na ce mata gobe har ma mun karasuwa na faɗa mata inda muke sai ga farar mota aka yi mana jagora wani ne a cikin motai shi ne mana jagora muna isa a gidan abu ba a magana malam abu ba a magana gida na alfarma ne kuma da ban sha'awa muna fitowa daga mota ni da gayo muna murna Allah sarki sai ga ta fitowa cikin matuƙar shauki tana ta yin fara haƙoranta daga nesa suna ta yin kyalli tafiyarta da ban sha'awa tamkar wahiniya ga kyawun fuska ga dogon hanci kamar tsayuwar bayo kai ka ce balarabiya dangake ne ta ƙara so a gare ni ta nemi wani kallo idaniyar ta gwanin sha'awa fage da abokaina su ma duka sun rube ya tara tarbiyya sai wani ɗaushi ke tashi ta tafi da tunanina hankalina ya warne ta gaisuwa a gare ni tana ta yin fara gatar da daɗin duniya tamkar kusurewa dangake ne sai ta ce ku ƙarasa a gida mun ci abinci mun huta muna shiga a gida mun kuɗe da umma da hauwa suna ta yin fara'a suna faɗar ya hanya kowa da kowa yana murna mun shige wani falo tamkar a indiya ga abinci lodi orange kala mun ci mun sha mun gode gayuna duka mun huta sai suka ba mu dariya domin bai magana dangake ne tana ta kallo na ni ma ina kallon ta murmushi daga fuskarta ni ma daga fuskar na ta ba da duk labari yadda ta samu lamba na tausaya mata ban ta fara zuba tana faɗin daga kai ne na fara yin soyayya daga kai ne na san ne soyayya daga kai ne na san daɗin soyayya daga kai ne na san daɗin soyayya daga hawaye a fuskarta na tausaya mata ni ma nan na fara zuba ina faɗin daga ke ne daga da na fara soyayya daga ke ne muna a cikin sauki sai ga kiran babanta daga ke ne ta je ta dawo sai ga daga a hannunta ta bani na karɓa kuɗi ne a ciki sai ta ce an rushirin kira ga makullin mota la ilaha illallah muhammadin rasulullahi nan take na ruɗe sai na kira abokaina da gani sai suka ɗau shauki sai suka ɗau murna dangake rayuwa ta sauya dangake farin ciki na fara dangake
damuwa ta yayi. Alhamdulillah ni na godiya ga ilahu. Dan da ke kawai dan da ke.